To jama'a kun ga amfanin dakewa da cijewa. Yau ta kai ta kawo Beri Dakman an gayyace shi. An gayyace shi wajen manya-manyan jigajigan sojojin Najeriya wanda su ne Najeriya. Kuma an zaunar da shi an tambaye shi ya ba da bukatunsa da muradinsa da kuma abin da yake so. Sannan su ma kuma sun kawo uzurorinsu. Sannan kuma sun ɗauki maganarsa shi ma ya ɗauki maganarsu kuma sannan sun masa alƙawarin cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu kuma za su yi. Ba komai bane fa don gwagwarmaya ne. Gashi nan wasu ma cewa suka idan ya dawo Najeriya za a kama shi za a mai kaza za a mai kaza. Na gaya muku waiwa ku taɓa ganin ya tsayawa akan gaskiya kuma Allah bai kare shi babu wallahi. Sai dai idan ka lafa nan shine masifa za ta hauka. Amma muddin akan gaskiya kake magana na rantsa da girman Allah mutum sai dai ya saurara ya rabu da kai. Babu yanda ya iya da kai sai Allah ya kare ka. Saboda mabiya suna bin ka kuma ana ma addu'a kuma Allah yana kare ka. Yanzu dai ga Beri Dakman nan. Yanzu ga yamin a cikin yan gagwarmayar mu kaf na arewacin Najeriya wallahi ba wanda zai shirya zanga-zanga a masa irin abin da aka yi masa. Abin da aka yi Beri Dakman babu. Saboda mi saboda cijewa na farko kuɗi ba zai rinjaye shi ba. Na biyu kuma kurari ba zai rinjaye sa ba. Na uku kuma fargaba ko wani abu ba zai rinjaye sa ba. Wannan shine gagwarmaya. Ka tabbatar da cewa za ka yi domin kare yankinka da ƙasarka da al'ummarka. Wallahi dole a saurare ka kuma yanzu dole ne a shiga a fita wajen yadda za a ceto su. Najeriya ce ta jijjiga saboda wannan zanga-zanga. Najeriya ce ta jijjiga. Shi yasa muke gaya muku mu daina cewa mu 'yan Najeriya ne. Mu daina cewa mu 'yan Najeriya ne daga lokacin da kace kai kwaɗayi ne to daga wani lokacin ka sai da kimarka, ka sai da mutuncinka kuma ka sai da darajarka. Duk lokacin da kace kai ku duniya ka sa a gaba da kwaɗayi na rantsi da Allah komai naka ka riga ka shirya ka saida. Za a iya kashe ka, za a iya siyan ka, za a iya wulakantar da kai. Yanzu ga yamin muna da mutanen da 'yan arewa ne fa, Hausawa ne kuma musulmai ne. Duk wannan halin da muke ciki suna kallo, amma haka suka tashi suka yi gankuwa suka tafi har Abuja fadar shugaban kasa fa. Ba fa ihu suka yi wajen yanda za a kawo arewa zaman lafiya fa. Ba fa ihu suka yi wajen yanda za a kwato yara 40 da wani abu wanda aka sace a Maiduguri ba. Ba fa ihu za su yi a kwato waɗanda aka sace a Katsina ko a Zamfara ko a wasu garuruwa ba fa. Kawai zuwa suka ce Najeriya lafiya kalo ko mun yi baya'a. Shikenan. Kuma haka muna kallon su suna cewa sai Tinubu arewa normal. To yanzu wa'annan kana tunanin cewa akwai wani kurari da wani abu da za su fito da shi nan gaba gwamnati ta saurare su? Ko kuma su fito su ce sun canja, a ce sun canja ma su dawo mutanen kirki. Kana tunanin cewa suna da kurjini da kima da darajar da gwamnati za ta kalle su kuma ta saurare su? Saboda sai riga sun zubar da kimarsu da mutuncinsu. To ba mu da irin su arewa, ba mu da irin su sai ɗaiɗaikun kuma ba za mu iya tura bidiyoyinsu ko kuma mu yi magana a kansu a tafi ba ko kuma ba su haɗin kai ba zai yiwu ba. Shi yasa muke gaya muku mu daina cewa mu 'yan Najeriya ne. Arewa ba a Najeriya take ba. Arewa kawai wasu kalan mutane ne wanda Allah ne kaɗai ya san hankalinsu ya san tunaninsu. Duk abin da ka kira ɗan Arewa ya cancanta. Yanzu dai ga beri nan a gaban jigajigan sojojin Najeriya wanda su ne Najeriya. Gashi kuma ana bashi haƙuri ana tattausarsa kuma ba abin da za a yi masa ba abin da za a yi mabiyansa. Asali ma kare lafiyarsa ake yi kuma dole a yi abin da suke so a yi. Amma mu ga muna kokarin a tashi, muna kokarin wayewa, wannan yana yage ka ta nan, wannan yana jefar da kai ta nan, wannan ma yana ganin cewa ƙarya ne abin da kake, wani ma kawai saboda abin da zai ci, abin da zai sa a jihun shi, duk mutanen da aka kashe kawai ƙarya ne lafiya ne. Ubangiji Allah ka ɗaura masifar su Bello Turji da masifar Boko Haram da masifar Lakurawa a duk wanda suka ce Arewa tana zaune lafiya kuma Tinubu yana mulki da gaskiya. Ni dai na tabbatar da cewa duk wani ɗan arewacin Najeriya ko ɗan Najeriya ba zai taɓa mantawa da wannan ranar ba. Wato jama'a, wannan rana ce lokacin da 'yan arewacin Najeriya muka ce musu idan suna so duniya ta san halin da arewacin Najeriya take ciki, su ɗaga tutar Najeriya da kuma tutar Rasha, kuma bukata ta biya. Duniya babu wanda bai ga wannan hoton ba, kuma duk ma'aikatan Najeriya da shugabannin Najeriya ba wanda bai sa daga wannan tutar ya jijjiga su ba, har sai ta kai ta kawo aka kama mutane bila adadin, wanda daga baya
aka fito aka yi ta zanga-zanga, wasu masu kishin ƙasa suka fito suka yi ta kira, sannan aka ba da dama aka sake su farkon hawan Tinubu, wanda an ba da dama an saki 'yan Kano, an saki 'yan Yobe, an saki duk wasu na sauran state an saki fa. Amma wallahi jama'a, da yake Maiduguri, idan kana neman azzalumar gwamnati, idan kana neman gwamnatin Hamana da Fir'auna, to idan ka zo Maiduguri ka kare. Wallahi har yanzu 'yan zanga-zangan nan, gwamna Zulum shekara 5 yanke musu, har yanzu ba a saki yaran da aka kama a wannan zanga-zangan ba. Kuma jama'a kun san me zai baku mamaki? A daidai lokacin da mutanen nan da suka daga tutar Rasha ba fa bindiga suka dauka suka koma Boko Haram ba fa, ko kuma suka je suka yi kidnapping ko suka yi sata ba fa shi bane fa. A wannan magana nake maka fa, akwai mutanen da suka kashe sama da mutum 20 30 40 50 yan Boko Haram ne fa. Wannan dan Boko Haram din gwamna, wannan dan Boko Haram din gwamna, wallahi alazin ya yafe musu. Wannan dan Boko Haram din gwamnan ya yafe musu, wallahi alazin zulum dan ta'adda ne. Wallahi alazin zulum in kana neman dan ta'adda, idan kana neman dan ta'adda, idan ka samu zulum ka kare. A daidai wannan lokacin wa'annan tuta suka daga, kuma a wannan lokacin shugaban kasa ya ba da dama a sake su, har ma kyauta aka yi musu yan gurin. Amma da yake babu kishin talaka, babu kaunar talaka, babu kishin yan kasa, wallahi zulum bai kyale su ba. Shekara 5 din da ya dora musu, har yanzu suna cikin sijin, har yanzu gashi na kusan shekara nawa, kusan shekarar su 2 zuwa 3, kusan shekarar su 2 zuwa 3. Amma daga ya fito a riga, muna son talaka, muna son Maiduguri, an samu zaman lafiya, ko a gidansu aka samu zaman lafiya ni ban sani ba. Kuma har gobe Maiduguri jiya yau, kuma a hakan ma fa boyewa suke yi fa. Wallahi sace-sacen da ake yi a Katsina, da sace-sacen da ake yi a Zamfara, da sace-sacen da ake yi a Sokoto, wallahi al'azin rabin ta'addancin da yan Boko Haram suke yi ba su kai ba, amma ba a faɗa. Shekaran jiya nan da yan Boko Haram satan dalibai suke, shekaran jiya bude musu wuta suka yi, amma har yanzu shiru kake ji, babu wata media da ta fito ta faɗa. Amma cikin ikon Allah yanzu ana kama dan Boko Haram, kawai za a ce an yafe mai, a bashi bindiga, a bashi kaki, kuma yazo yayi gadin ka. Idan ba dan Boko Haram bane, mene shi? A daidai lokacin da ba shugaban kasa ne da kanshi yace a sake su fa, yace shi ba zai saka ba, ya rike su suna nan har yanzu a cikin prison shekara 3. Amma a haka akwai masu ganin su ne mutanen kirki. A'a, ai gwamna ne adali. A'a, baka isa ka faɗi laifinsa ba. Kuma asali ba shi da wani adalci, ba wani kirki, babu wani san ƙasa ko kuma kishin ƙasa, babu. Jiya yau yanda Maiduguri take a da, haka take a yanzu, babu wani sauyi ko canji da aka samu a cikin Maiduguri. In ma akwai sotom ne, nan gaba ka ɗan ƙara komawa gidan jiya za a yi. To dai muna kira daga kai, muna kira da duniya kuma ta sani cewa wannan mutanen da Tinubu ya ce a sake su, a ba su kyauta fa, dan ta'addan gwamna Zulum bai sake su ba, suna nan har yanzu a daure. A daidai lokacin da kuma yake yafewa yan Boko Haram, wayanda suka kashe mutane, suke kidnapping, suke bi su yanka mutane, su sace mutane fa, a daidai wannan lokacin kuma su kuma ake yafe musu.